Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu da fatan kowa yana cikin koshin lafiya ni ne dai naku dan bari TV ne muku fatan alkhairi insha Allah muna cikin isar da sako na ainihin safara kashi na uku wanda mutane aka sake su wasu daga Bani Walid wasu kuma daga ainihin Sabaha insha Allah wayannan mutane da kuke gani su ne wanda mutum 20 da ainihin kusan 9 insha Allah amma kuma daga baya inda suka je din suka samu wasu mutane suka kai kusan 40 da wurin 6 insha Allah dai an ce waka bakin mai ita tafi dadi insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyo dan ku ji yaya akai kuma wa irin wahala suka sha insha Allah kuma ya akai suka kirawo safara kuma ta taimaka musu insha Allah da ikon Allah insha Allah wannan safara zata muku aiki amma sai kun yi hankuri da addu'a insha Allah duk wanda yake cikin wani matsayi in ya samu lokacin kira ko wani abu ya gaskiyaye sanar ma ainihin safara kuma zai ta yi aiki amma a bar cika gaggawa insha Allah. Eh nikin ne. Okay, kai din ne kana ɗaya daga cikin wanda aka sako? Eh. Okay, wa sunanka? Eh sunan na Yahaya. Yahaya, okay, naga cikin bidiyon wannan lasizan kenan ko? Eh, mai riga ɗari. Eh sosai ma. Okay, to masha Allah. Ai kana yi mana bayani kamar farkon tashin ku tun daga Masarata yaya akai har kuma zuwa yanzu. Eh insha Allah tun da lokacin da muka tashi daga Masarata zaku mu nan dai shawara mun zuwa ya gari karfe 5 na subahin. Ba daga Masarata kenan. Eh muka zo na karfe 5 na subahin shawara ba. Ba. Yawa to lokacin da mako da muka zo nan mazarar tashi akwai su wannan iko wanda suka zo suka ɗebi mutum 42 mun tarra su ana cewa kamar sun tafi kuna aguwa ba ko kuma kuna cikin wani gida ne suka zo. Eh mu lokacin da suka mana wannan kamu mun hito daga shawara ina ga mun yi rabi da suka kama mu lokacin kin ba su tsaya ko ina da mu ba sai can kwamfayokin su hanya kenan kuna tafiya ne a kama. Eh muna tahiya ne suka kama mu karfe 3 na dare. Eh da suka mana wannan kamu shi direba shi kan kai sai suka fara bugun shi to suka karbi motar tashi suka tuka suka kai mu can inda saki. Wani gari aka kai kuke ne? To wallahi ba gari ne ba shirika ce kuma shirika din yanzu zai akwai nan shisha aibo akwai na tura mishi lamba na tura ma Ayuba wannan wanda shi ma dai zaman kauyaru yake ga sha'ibin tunda yana bashi mutane shine abokina ne wanda ya kai mu dama muna kai ma sha'ibin mutane. To sai na tura mishi hoton kellan na buwaba wurin kin har da sunan wurin da kuma hoton abun ga basa kan kartakin kasakin duka da muka zuko shi a Google muka dauki hoton wurin kin duka na tura mu Ayuba nace shi tura mu shi Ayuba dan sai da kai wannan aiki. Eh yawa to wannan wuri nan da suka kai mukin tunda a dauko wanda suka mana daga can mun kai wajen awa daya ana gudu da mu to tun lokacin da suka kai mu can kenan tun ga hanya ma sai da suka caji mu sauran wayoyi da sauran su wasu ne abba su karbi ba daga hannayen ba. Eh to lokacin da muka je can su mai yankin sai suka ce mana duk wanda ke da kuɗi ko waya da sauran su dai kaya dai na amana a yadda su a azubi su wasu duka dan suka ɗauke su suka aji. Su wa suka muku wannan tambaya? Ke su wancan wanda muka tarda wancan mayan wa'annan wanda suka kama muke su ikon nan. Kuna? Eh. Okay. Yan dauriya ne kenan suka kama. Eh su wannan yan dauriya lokacin da muka je can din mun ba da wannan kayayyaki sannan suka kai mu cikin daki suka sanya mu. Suka kulle ku. Eh da suka sanya mu can cikin dakin nan ina ga sai da muka yi kwana 13 can a hannunsu. A hannun. Eh kullum in muka ce yaushe ne za a kai mu sai su ce mana gobe za a sakin ku ko kuma mai gida ba shi nan sai ya zo. Lokacin tun kamun su kai ga sakin mu ka san lokacin nan ne muka samu muke wasa har lokacin da aka samu wani yaro wani ba'adir ya samu tattauna da
wannan yaron safara kenan wanda ke nan Sabaha. To lokacin kin da aka samu magana shi aka ce an samu labarin yana haɗa mutane aka yi bayani shi cimin ilalli yana haɗa jama'a. Sai ce to yanzu nawa ne za a ba muka ce a ya hadi yace to za a ba shi kuɗin tasi wanda zai zo ayan Allah da izinin Ubangiji za a samu nasara a haɗa jama'a. Su kamar ikunan sun muka magana ko nawa za ku biya a take ku? Mu lokacin kin busu mana magana ba tunda akwai wasu wanda muka tara lokacin suna da kwana 13 suka ce to gaskiya ba magana dili ne ba dan akwai wani yaro ya taba latsa su ya so su ba shi kuɗi to ashe yau da rasu ce ya so shi sai suka ce ai babu dili na a hannunsu. Kaji to shi kuma da muka kwatanta wannan hanya muka ga kawar bangaren dilin kin haka ta hannun shi din kenan in ya tuntuɓo shi safara can Tarablus kenan muna salin da ya Allah abin kin zai zakwa gidan sauki a haidar da mutane. To da aka yi haka ɗin lokacin kin da aka yi bayani shi ce abin da za a ba shi 1,200 to kuɗi wanda aka haɗa sai aka samu 1,200. Shi wannan kin kwansil wannan yaron na safara wanda ke na Sabaha. Sai ce a bai aka ce mai an hada 1,100 sai ce to hana ba matsala. Mu duka ne aka yi jumla wannan mutanen wannan mota mutum 28 kenan. Duka ne za ku ba da jumla da yan kai. Da aka yi hada wannan kuɗi aka ce mai zo da kani karbe su da ya karba halas ya shawo mai ya je tara macan. To tun kamun ma ya je sai da karbo lamba ya ce a ba sunan mutum uku wanda in ya je zai yi bayani a kai gare su. To da aka ba shi ranar da ya je kusan karfe ina ga uku su rani ya je can. To lokacin da ya je muka ga lalle tabbas mutumin nan bayanin da muka yi shi to kuma lokacin nan a ran nan wanda zai kira sai wasu suka kwarmata labarin akwai waya a hannun muna aiki da ita sai aka zo aka yi bincike aka amshi wakin. To da aka amshi wannan waya da ya zo ya yi bayani ya ce da ya musu bayani ya ce ga wanda suka samu magana da shi wanda ke nan ne a hannu ya taho ne zai bili bisa kai gari su za a haɗa su. Kaji suka tattauna da su to sai aka zo aka ibi mutum uku wannan da sunansu aka bada aka je da su can burukin suka yi bayani. To mu dai da suka yi bayanin da suka yi da su aka tura su can wajen mota kuma shi ma ya sauka da kan yi a hannun shi ya koma can wajen mota ya tuka suka tahi amma ba wanda zo mana bayani ko su wannan ikon ko shi aka bar mu cikin duhu. To sai da kwana ɗaya ne ina ga muka wayo shi mai gidan lokacin da ya zo muka ce to an ce za a sakin mu kuma gaba ga sallah gashi yanzu mu mutafa ne ya kamata a sake mu sai ya ce mana dama sai magana da safara ya ce zan can magana saki amma sai ya ce mana gaskiya in aka ce a kai mu wajen shi an yi zan can magana sai an ba shi wani abu yanzu ina muke so za a kai mu sai amma shi safara wani abu ba muka ce to mu yanzu bayani mu je in shi ne zai zakwa ɗauke mu in kuma su ne shi zai tura mu da motoci na nan a kai mu Sabaha to mu bayani zai rage da gare mu. Kaji sai ce halasu mu bari gobe Allah ya raza aza mu ga motoci a kai mu Sabaha. To ba an haka nan an kwana washe gari zuwa karfe 2 aka sake tuhuma ta sai ce to zai tahiya zai ziyarci wasu babobi zai hau za su ta nisa amma in ya da Allah komai dare da izinin la insha Allah in ya dawo komai dare za a tada motoci su kai masaba. To ko da ya dawo kusan zuwa karfe 1 ne na dare sai zuwa kusan 2 din nan aka sake tuhumar sai ci halar duka kowa dauko kayan shi muka dauki kaya muka je can. Kaji shikenan aka samu ga mota guda 5 har da ambulance tunda ita wannan ambulance ni muna ina ɗaya daga ciki wa'anda mu shidda ne a cikin ta tare da larabawan guda 2 wa'anda ke tuka mota kin.
kaji shikenan Allah kuka bara aka sake ku to mu wallahi ko dala ba mu bada ba a lokacin da aka mana nan sallama yace halas daga nan mu je mun ji gabakin yace an aka je can bakin buwa ba motoci wa an ga masu zuwa mayan motoci din suka zo aka kasa mutane mutun dare dare a aza su a kasa sabu a kowanne a sake shi da in aka aza samu mota mai babban mota shi kashe sabu mu je ganin abin da shi wancan babban ikon din wancan na sojin din abin da ya faɗa eh kenan da har yanzu ba ba ku ba da garmai fa Eh ga lokacin da yamman haka nan to da aka tada na motoci ko da muka je can wajen buwa ba sai suka je da mu can wajen sauran ƴan uwan nasu to da aka sauke mu aka kirga mu mutum biyar biyar aka ga mutum 46 ne eh kaji sai aka kasa mu biyu akwai wanga goro eh aka kasa mu biyu wanga goro da mutum 21 wanga goro da mutum 25 kaji shikenan sai aka ce mu da za a kai wa sabaha ga mota da za ta dauka mu suka sa mu cikin wannan container sai aka sa mutum 23 eh da aka sa nan mutum 23 saura sai muka bar sa nan wasu suna cewa a'a shuwairaki aka na wasu suna cewa a wajen sabaha ne aka na to mu ba mu kalba kira ba da aka gudu da mu sai zuwa ƙare daren na subahin sai muka haɗu da masu ilikis guda biyu ya saki hanya ya sauye mu ga wannan masu ilikis kaji shikenan da aka sauye mu nan sai suke ce mana kowa na da lamba dan uwan shi muka ce eh muna da lambobi ne uwan mu sai ce to duk wanda suke ya gudu to za su yi halibis to in ma balazana ce nan dai da suke mana suka sa suka jira sauran jama'a nan mutum 10 ba ilikis suka kwankwace saura suka sa su can gaba a kazen kaji shikenan da suka tada na motoci ba su karba kira ba suka kai mu cikin wani gida suka sanya haka an hito da masallaci cikin sabaha kenan ba cikin sabaha ba ashe shuwaira ne suka koma da kaji ko da suka samu cikin wannan gida muna nan ana jira mota guda kamun ta zo sai ga wani mutum guda da abun gake nan kamar mukin nan ya zo da mota ya zo ce mana halas mu hawo wannan mota muka zanzauna muka hawo mu goma sha ɗaya kaji shikenan da ɗauko mu shi ya zo kawo wajen wata haka wata hangara ce to sai dai karama ce ya buɗa ce mana mu shigo kaji da sai sace buɗe na ɗaki sai ce mana halasa mu wuce can kamu ƴan uwan mu su zo to lokacin da ya samu can cike din ƴan uwan namu an ka sake kawo mutum 12 ko da aka buɗa aka samu shikenan sai wani ce kai nan ne ina ne sai ce mana a yace sabaha ne ko ina ne sai ce mun eh sabaha ne kaji da ce mana sabaha ne sai muka ce mishi yau zan ta magana ta mutane sai ce mana halasa zai zuwa je dawo to kaji da tafi bai dawo ba sai zuwa ƙarfe 3 na marice sai mutane ke ta tunanin muka ga abun ga wannan farti yana da ya koha karama muka ce kai gaskiya mutanen ga anya da ke an ba hannun a zalumai ne ba muka faɗo ba aka kawo mu ba kaji shikenan to an yi haka sai da zuwa ƙari uku ta sai ya zo su uku ya zo buga ga koha ya buɗe sai ce mutum guda ya taso kaji sai je ya tambayi shi to ni lokacin kin bayan ya tambaye shi ya dawo sai ce ina wanda mutane suke mutum uku ko mutum hudu ga sai ce mu mu uku ne muke sai ce to an taso to ko da ne hito aka kage koha mutum biyu guda na da bindigar ke ga hannu ko da ji ba sai ce to gaskiya al'amarin ga ya lalace sai ya je kebe ni can cikin lugu sai ce mu ne in ba da lambar dan uwana ko da ne kira na samu guda wanda ke masarata sai ce mu ne duk mutum ɗaya yace alugar yace alugar eh kaji na sanar da wancan cikin mutane wanda suke can masarata
kaji shikenan na koma suka ce yau al'amarin haka kasance ni ci to gaskiya mutanen ga kullum an saida mani ka shikenan daga baya ban ya dan hala bincika jama'a sai ya rihe wuri sai da dare da ya dawo ya sake bincika jama'a to akwai wannan da muka dan sakawo shine masuliya haka sai ci to gaskiya mutanen nan ba su da kuɗi an caji mu wayoyi mu an amshe su kenan yanzu gaskiya a rage mana kuɗi sai ya ce ai ya dawo 4000 za a bashi kaje kuma kuma daga baya sake dai ya ta yi suka bayani da shi yace to gaskiya daga dubun nan uku yace ku dala ba zai rage ba yace shi ma wa sai ruwa mai mutanen nan aka yace mana kuma sai da wanda aka yi yace wancan iko tare da safara yace su suka saida mishi mutane wanga nan na sabaha abinda shi wannan Balarabe abinda ya faɗa mana kaji dai faɗa mana kaji da kowa saurara muka ce to gaskiya zanci ya bace to su lokacin nan da muka waiwa an ta'an masarata muke bayani har lokacin da shi Shi'abu yake tabo ne yana cewa a'a ina ne muke mu muna tunanin a sabaha ne mun ce mai sabaha ne sai ce mana sabaha sai muna cewa to gaskiya an gaurin da kika da ke umba Abdul Kafi ne ba a kawo mu kaji muke tunanin haka ne to sai suka ce kudi inda za a samu su ba a san su masarata sabaha ake son kudi kaji haka ake tiki aka dan mun kwana muka yi ne ina ga kusan mutum 5 ko zuwa 6 wanda kudin su aka turo su nan a sabaha an same su a hannu to lokacin da mun kwana a hannun da na karshe ha mutane na karshe kun kwana nan a hannun su eh su na karshe abinda muka yi kwana a hannun su kwana uku muka yi a hannun su ba an samu kudin mutum uku eh lokacin nan wannan kudi na kudin mutum 6 ke da kai amma dai sai aka ce a ba da kudin mutum 3 dan saboda kuma wanda za su ba da kudi su fada ma Larabawa kawar su bi sai abun ga sai liƙa asirin su ga shi wajen karban nan inda raban a kama wasu a samu a kama kenan in aka mace su ajiye bayan abin da zai hitowa to kaji an yi haka kine sai muke tunanin garan nan rajaju burkin nan lahadi mun zo mun hira da shi kusan zuwa karfe 9 sura aka bashi lambobi na mutum kudin mutum uku annan da za a karba to lokacin da aka ba da wannan lambobi ya zo mutane suna cikin gida da ya dawo sai ce mana kullum a bashi waya kaji tun da ya ta bai sake dawowa ba wannan gudan dare mutane ke tunanin to gaskiya tun da ko ga mutanen nan mutumin nan bai dawo ba ke in ba akwai wani motsi ba to tun karfe 4 mutane suka fara shawara cewa a balle wurin nan gaskiya wannan daren ke in ya bar mu to gaskiya wallahi ya dauki mutum uku nan ne kenan da ya tafi bai dawo ba eh to lokacin wannan kudin mutum uku tabbas akwai guda wanda wata mace ce ma ta ba da kudin wanda aka hatta kira dan nata dan kananta ne ta kira ta ciya dan gafa kudi naka an bada su yace an bada su eh ci to ba matsala to kenan muna jira mu ji sakamakon ganin mutum uku an na mutum biyu an karbe su kenan in muka ga an hidda su eh tana nan anan sabaha okay ba eh kenan aka hidda su su annan mutane muka ga tabbas sun kira mu sun ci an hidda su kenan mu ma saurawa da ke ciki muna da dauke wannan kudaden namu mu bada su mu ce yan uwanmu su bada a bada lamba kenan da za a hidda mu to lokacin kin da bai wannan dawowa ba ga Allah na wayewa lokacin ina ga zuwa karfe ina ga 8 ne ta lokacin ana cikin sallar nan ta Idi ne muka shara aka ce kai kullu a tashi a balle ko wannan wasu na cewa a ana cewa kai kullu mu tashi saboda in wannan sa'ar ta wuce mu mutumin ga dake in ba ya gudu ba tana yi akwai wani motsi wanda ya biyo baya mu bai kawo mana abinci ba ruwan sha kuma kaga ba shuwa mu ci gaba da zama cikin wurin nan eh to aka tashi dai cikin ikon Allah aka bankare kofar nan aka samu mutum 23 aka samu aka buɗe ta kwadi mutane suka fita to lokacin da muka nan ta can akwai wata koha guda to ko da muka diba can akwai mutum uku su Nijeri ɗaya tsaye kawai an sa su zama yan gadin wurin ne amma kun ba su kusa ga wurin dai muna hangen su
to ko da muka bude mutane suka samu makalace cikin mazaruri muna ta gudu mashagage da jiya mai menene a ƙarshe sauran jama'a sai suka kewayo a kowancan masallaci guda da ake idi mutane suka je can suka garzaya to kuma liman kin masallacin yayi bayani akwai wanda ke bakin masallacin kin sai ya ce halas ya samu ina ga mutun tare ne sai aka sa su cikin gida aka sa su cikin daki yace su je su yi wanka suka yi wanka aka ba su abinci suka ci to sai daga cikin su ne akwai guda wanda ya kira wannan ya kira wani na ana ce mishi Yahaya can masarautar din da aka yi magana shi shi kuma Yahaya ya ba Shaibu lamba yace a kira wannan masu gidan abun gakin nan fara cikin nan wannan Abdullah shi kuma da kira Abdullah ce to mutane na wuri kaza ga gidan da suke yaje shi Shaibu wannan Abdullah kin ya dauko mutane mutun tara ya zo ya hala kawo su can mazara to daga baya kuma aka samu mutum hudu sun zo kuma koma da mota kuma sake dauko su to ni kankana da yake ni na ware ni dai nake ni ni kankana to lokacin nan daga bani sannan duk muka ci gaba da yin bayani tunda wasu cewa suke a sake mun ne aka muka ci a mu ba sake mun ne aka ba Allah ne ya kawo mun da lokacin hita koha bude ta ne muka babu wani iko ko kuma da sauransu wanda suka kawo mun gudunmuwa ya mahallaci ne kula ya bamu lokaci Allah ya kawo ƙarshen wannan wahala muka samu muka bude wannan wuri tunda daga cikin mu gaskiya ƙarya riga ya kare babu wani abu wanda zamu cewa gashi ne kwanan nan bi da mun kara su to kullu sai dai abin da Allah yi tunda akwai da muka hito din sai ake cewa shi Abdullahi sun yi binciken a gwada mai gidan din to duk wanda suka je mu je mutum biyu wanda aka kewaya wuri sai bace musu sai aka ce mana dama an taba rini wasu nan wanda a ƙarshe akwai ma mutum biyu wanda suka mutu sai ga buhu aka sanya su kuma su da ma nan kokarin da yayi tai yace a ina so haka a samu kuɗi sai kowa ya bada a hidda mu gaba ɗaya kokarin shi aka ce mana Ivanu wallahi suke tura sauran jama'a bayan tatsa abin da aka tatsa gare su amma mu dai ka da jire bakin ta kamar mai din adadin wannan dai fitar da muka yi ku nawa ne wanda kuka fasa wurin sai mu 23 muke kuma daga cikin mu dai mu 17 su mu ne wanda ji a kawo mu nan cikin garin Sabaha wannan guda uku kai shekarun ji aka dauko su aka kawo su nan Sabaha mun samu labarin su sai tabbas an samu labarin su akwai guda ɗaya wanda hakkon ji mun bar Ashwara an ce mishi wannan uku wanda aka kai zuwa kari garin na Marito wanda Abdullahi kai ya ce yan uwan namu sun ce mai taho mu tace shi ba zai taya ba a bar shi nan amma akwai mutum biyu wanda ba mu da labarin su sun biya kuɗin sun biya kuɗin mutum uku su daga cikin wannan mutum uku din akwai motar ta dauke su wanda ya kira mai gidan shi ya zo dauko su sun biya kuɗi kenan ko kuɗi ka gane wancan su wannan kuɗi mu wannan nan Sabaha wanda aka ce an samu kama wannan din daga cikin wannan wanda muka tau cikin mu 17 cikin su ne akwai anda suke da suka ba da wannan kuɗi na su 3,300 din to lokacin da aka ba su kuɗin kamar ikunan wanda suka ba da kuɗin an kama su kuma amur sun kuma sai su wa'an ganin nan Sabaha din wanda suka dauko mutan uku don su amsa wannan kuɗin 9,000 tunda na an ce mana an kama su to amma mu wanda ya ce mana an kama su daga ciki shi akwai wanda aka ba da wanda ɗaya daga ciki wanda cikin kuɗin shi wanda ya ba da kuɗin ne ana ce mishi Muhammad wa yake gudan kin nan shi yana ɗaya daga ciki wanda kuɗin shi an tai karɓar su ɗin aka ce an kama su to amma mu tabbas ni da kuɗi na tabbas na turo su na Sabaha an turo su amma ni na ba a kai gaba da su ba kenan lokacin da muka yi wannan rituwa da aka tattara mu din suka ce mana to kunje bayanan da aka zo mana da su to mu ka da jire bakin bayanin abin da muke da labarin abu su kan haka insha Allah kuma da na gode baraka ta so mur miya miya insha Allah wanta shan sma Abdurazza baraka وانت ها مختار
Yakub. Haruna. Harun mano? Haruna Abubakar. Maharis. Jibril Abubakar. Yahya Muhammad. اسمه طاهر عبدو. منو؟ عبد محمد. عبدو. محمد عبدو. محمد عبدو. وهذا صالح. كريم هديد. اسمه عبدو. محمد سنان. الله يجزيه اسمه. سيد ابراهيم.